Assalamu alaikum masoyana, ina muku fatan alheri a wannan lokaci. Masoyana na Facebook, WhatsApp, Instagram da kuma YouTube. Ina muku ban gajiya. Na gode kwarai-kwarai da bibiyar shafi na da kuke yi. Sannan ina muku albishir don Allah ku yi haƙuri saboda wani abubuwan za ku ga ina yin su kamar mutum bai san me yake ko kuma kamar yin abu baya neman shawara ko baya lissafi ko wani abu na social media da ake ana ɗora. Kun san rayuwa ita komai da kake ganin sa a rayuwa ana yin sa lissafi ne, kuma duk abin da za ka iya a rayuwa kar ka ce za ka kwaikwayi wani ko kai daidai iya ƙarfinka, kar ka ce za ka yi gasa da wani. Don haka ni ba wai kuɗin da zan sa in yi fim bane ba ko waƙa in kashe kuɗi ko mi. A'a, ni lissafi na komai yaya zan yi abin da ba zan kwaikwayi wani ba, yaya zan yi abin da kar a ce na yi san kai ko san rai a ciki. Don haka nake so ku taya da addu'a, ku taya ni da kuma mahasada masu jifata da mummunar kalma da hasada da waye da Allah. Ina neman ku taya da addu'a, Allah ya mana katan karfe da su. Kuma zan cigaba da kawo muku fina-finai na da kuma waƙoƙina da nake yi. Ina hawan su zan yi waƙa in hau ba wai ta wani ba, zan je a man kiɗa a waye so. Don haka saboda ni a rayuwa ina so komai zai kasance na wani ba sahar wani na kwaikwaya ba ko na sata ko wani abu ne. Yau ina so ku taya da addu'a don Allah ya annabi masoyana. Na gode daga naku Mas'udu MD Mas'udu, kuma wasu na kira da Ozil. To, na gode.